Jama'a Assalamu alaikum ga labaran duniya daga nan gidan rediyon Barewa da ke yada shirye-shiryenta ta yanar gizo tare da ni Abubakar Wadaguga. Amma kafin nan ga muhimman kanunsu. A labaran namu na yau za ku ji babbar kotu ta umarci sanata Akpabio da ya bayyana a gabanta. Za kuma ku ji tsohon shugaban hukumar EFCC zai kaddamar da littafin da ya bayyana yadda aka wawure biliyoyin naira ta hanyar gizon tallafin man fetur. Za kuma ku ji Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 43 a Gaza. Wannan da ma wasu rahotannin da za ku ji su a cikin shirin namu na yau. Kar ku manta za ku iya kama mu a manhajar TuneIn da Radio Garden ko kuma shafinmu na yanar gizo www.barewaradio.com.ng. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio da ya bayyana a gabanta a ranar 9 ga watan Yuni, shekara ta 2025 domin an sa karar ɓatanci da Sanata Natasha Akpoti-Odegan ke masa. Mai shari'a Idris Kutugi ne ya bayar da wannan umarni bayan Akpabio ya gaza halartar zaman kotu na baya da aka shirya a ranar 7 ga watan Mayu. A cikin karar, Sanata Natasha ta zargi Akpabio da yin maganganun da suka ɓata mata suna wanda suka yi illa ga rayuwarta ta siyasa da ta sirri. Tana neman diyyar har naira biliyan 100. Kotun ta ce a aika masa da sammace ta hannun magatakardar majalisar dattawa domin tabbatar da cewa ya samu sako yadda doka ta tanada. A wani labarin kuwa za ku ji tsohon shugaban hukumar yima tattalin arziki ta annati ta EFCC Abdulrashid Bawa na shirin kaddamar da sabon littafi mai suna The Shadow of Loot and Losses a yau. Littafin na bayyana yadda aka wawure biliyoyin naira ta hanyar gizon tallafin man fetur, ciki har da shigo da mai na bogi da kuma maimaita karɓar kuɗi daga gwamnati. Bawa ya ce ba wai tarihin badakalar ne kawai littafin zai nuna ba, sai dai zai zama kira zuwa gaskiya da tsabtace tsarin amfani da kuɗin gwamnati. Bawa ya jagoranci hukumar EFCC daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2023 kuma ya taka rawa a binciken badakalar tallafin mai na shekara ta 2012. Shugaban jam'iyyar ADC a jihar Gombe, Comrade Ɗanladi Ya'u, ya bayyana cewa babu rikici ko wata rarrabuwar kawuna a cikin jam'iyyar, yana mai cewa jam'iyyar na cikin tsari da haɗin kai gabanin zaben shekara ta 2027. A wani babban taron haɗin gwiwa da aka gudanar a Iman Hall da ke Gombe, Comrade Ya'u ya ce jita-jitar rikici da ake yaɗawa ba gaskiya ba ce, kuma jam'iyyar ADC na shirin lashe zaɓe ba kawai shiga zaben ba. Ya kuma buƙaci matasa mata da ƙwararru su shiga jam'iyyar domin gyaran ƙasa. Sakataren shirye-shiryen jam'iyyar Mr. Paul Shamaki ya ce taron na nufin kafa sabon tafarki a siyasar jihar, yayin da ma'ajin jam'iyyar Ahiru Adamu ya tabbatar da tafiyar da kuɗi cikin gaskiya da riƙon amana. Masana sun yi hasashen cewa shahararrun 'yan siyasa na ƙasa kamar Atiku Abubakar, Peter Obi da Nasiru Ahmad 'yan Rufa'i na iya kallon ADC a matsayin sabuwar hanyar haɗin gwiwa gabanin zaben shekara ta 2025, duba da ƙarfinta da tsari a matakin ƙasa. Gidauniyar Guga Global Foundation ƙarƙashin jagorancin Dr. Adil Sirajo Guga ta raba kuɗin cefanen babbar sallah da ya kai naira miliyan 23 ga al'ummar ƙananan hukumomin Bakori da Danja a jihar Katsina. Wani daga cikin koordinatocin ƙungiyar kuma supervisory kansila na Guga Ward, Honorable Muhammad Ibrahim Guga, shine ya bayyana haka yayin zantawa da wakilinmu Muktar Sani Saulawa. Honorable Muhammad Ibrahim Guga ya bayyana cewa wannan tallafi na naira miliyan 23 da Dr. Abdul ya bayar domin cefanen sallah zai yi matukar amfani ga al'umma, kuma an raba shi ne bisa tsarin da ya haɗa kowa da kowa ba tare da nuna bambanci ba. Muke godiya muke jinjina ma bawan Allah Ambassador Abdul Sirajo Guga kan namijin kokarin da yake na wannan 19 ta azumi. Duk wa'annan kuɗi da kaji na gaya ma ya bada, inda hakimai su kansu bai basu a baya ba sun amfana da naira 100,000. Hakimin Tsiga da hakimin Bakori da hakimin Danja duka magaddai kuma masu gari wanda muke da su ma kowa amfana da tallafin naira 20,000. To don haka muna godiya, Allah ya saka mai da alkhairi. Honorable Ibrahim Guga ya ƙara da cewa waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun haɗa da shugabannin APC, malaman addinai, jami'an tsaro,
hakimai, dagatai, 'yan kwamitin jam'iyya da kuma ƙungiyoyin al'umma tare da magoya baya, inda kuma ya godiya da fatan Allah ya saka ma Abdul Siraja Guga da alkhairi. Mun gode ma wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi abin da yake nema kuma Allah ya bashi. Rabon kuɗin ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin wakilai na gidauniyar waɗanda suka haɗa da Malam Isiya Bala Mai Tabarmi da Jamilu Muntari tare da sauran mambobi maza da mata. Kuma wannan ba shi bane karo na farko da Guga Global Foundation ke bayar da irin wannan tallafi. Irin wannan aiki na alkhairi na jaddada ƙudurin Dr. Abdul Siraja Guga na ci gaba da tallafa wa jama'a tare da tabbatar da cewa kowa ya amfana da albarkar da Allah ya hore masa. Waɗanda suka amfana sun nuna jin daɗinsu tare da yin fatan alkhairi ga shugabannin gidauniyar. Ƙarshen rahoton kenan. Muktar Sani Saulawa, Barewa Radio. Da wannan rahoto na Muktar Sani Saulawa, shirin namu zai leƙa ƙetare. Aƙalla Falasɗinawa 43 ne aka kashe a har-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza a yau, kamar yadda majiyoyin likitoci suka shaida wa Al Jazeera. Harin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a yau Alhamis a wani asibiti mai suna Al-Ahli Baptist Hospital da ke zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutane 7 cikinsu har da 'yan jarida 4. Ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin nan ga maimaitawar kanunsu. Tun a farkon shirin kun ji babbar kotu ta umarci sanata Akpabio da ya gabata a gabanta, kuma kun ji tsohon shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa zai kaddamar da littafin da ya bayyana yadda aka wawure biliyoyin naira ta hanyar arangizan tallafin man fetur. Kun kuma ji Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 43 a Gaza. Sunana Abubakar Wadaguga nake cewa mai sauraro sai anjima.